arewa ga baki ɗayanta. Sardauna da kansa shi zo buɗe stadium na Azare. Duk stadium da take arewa babu stadium da take da albarka ta, amma yanzu babu stadium watsatsiya kamar ta, don ta zama gidan kashi, gidan jefar da mushe, abubuwan da yawa. Kuma ana kwallo a karatu. Subhanahu wata'ala da ya bamu wannan dama muka ziyarci wannan ofis mai albarka, wadda kamar yadda chairman ya faɗa zuwa 3 kenan ita wannan kungiya ta harkar kwallon kafa wadda aka fi sani da GRAFCA, Grassroots Football Coaches Association ta Katagun Zone. Ita wannan kungiyan an kafa ta yau shekara 3 kenan. Tana da club na kwallon kafa a karkashin ta, yanzu haka tana da 116 wanda suke karkashin ta, wanda suke register. To mun zo gaban ka mai girma a wannan kotu, kuma duka on behalf of wannan kungiyoyi muna godiya lalle, kuma a isar mana ita zuwa kuma gwamna. Allah ya kare daukaka a wannan tafiya, Allah kuma ya sa mu amfana. Na biyu, kamar da ya faɗa guguje, mun zo ne nan mun jima tun lokacin da aka ci zaɓe muke kokari mu shirya wannan abu a matsayin ita wannan kungiyar, amma dai ba mu samu dama ba saboda abubuwa sun yi yawa a ku. To sai yanzu muka yi amfani da wannan damar cewa to yanzu lokaci yayi, tunda dai a karin farko insha Allah an yi nasara, to bari mu zo mu isar da godiyar mu gare ka. Allah hakika kafin mu fita taron gwamna, kamar yadda ka gan mu a lokacin mun shirya duka adadin waɗannan kulab da suke karkashin ita wannan kungiyar. Muka ce in za a kwana a stadium muna fata duk wanda zai shigo daga cewa mu muka kowa nuna shauki da zuwan gwamna garin Azare, kuma alhamdulillah duk wani dan takara da kuma wani masoyin PDP ya yaba abin da muka yi, wanda akalla sai da muka kai yara matasa da mu 4,135, wanda wannan muna da record muka yi a gaban stadium ko mai wanda mun bayar. Wannan na tabbatar yana ɗaya daga cikin mun je gun mutane da dama mun gaya musu za mu ba da wannan gudunmuwar, amma mu babban burin mu shine ita wannan stadium din ita ce stadium ta farko a duk arewa ga baki ɗayanta. Sardauna da kansa shi zo buɗe stadium na Azare. Duk stadium da take arewa babu stadium da take da albarka ta, amma yanzu babu stadium watsatsiya kamar ta, don ta zama gidan kashi, gidan jefar da mushe, abubuwan da yawa. Hatta ko da tarurruka da ake masu mutunci irin masu siyasa ana yi ne don dole, saboda babu wani gurin yi sai na ɗin, amma ba ta da kyan gani. Wannan shi ne burin, kuma cikin ko Allah gashi ba mu zo mu faɗa ba, amma mu duk yawanci 'yan takara mu za mu yi gwamna da gaske don mu san mai aiki, amma ga abin da za a isar mana. Cikin ko Allah sai mu ga kana hawa ka yi magana cewa mai girma muna da matasan da ka gani babban abin da suke so shine Allah ya bayar mu wannan stadium da ake ciki. Bayaninka da kai yasa shi kansa honorable speaker ya ɗebi shauki ya roƙi alfarmar ba shi hau, ya ce abin da ka ba jaji domin shi ma tun yana nawa ake kawo shi stadium da ne yake buga ballo suka ga yau, ya ce amma yau ga ta har yanzu dai babu ci gaba. To wannan abin sai muka ga cewa za mu zo mu ma cincina dan ba karamin cincina ba, kuma dama an gaya ma, to muka zo mu neman alfarmar muna tare da gwamna, muna tare da PDP. Akwai wanda muka so ya rako mu wannan bayan su bi ne da Abbati da honorable dan Ama. Ya so a mai da tafiyar karfe 4 don wani abin yana hanya, muka ce yawa muka ce yana muka ce abubuwa sun yawa kullum yanzu ana akwai masu tafiya jama'a da kwallo, akwai duk sai bayan taron nan za a ji a duk goma da muka ce mun rubuta alfarma, kuma ya jagora ya amince ya ba mu ikon ya hakuri in ya samu bai samu ba muna tare da Abbati insha Allah za mu sai muna godiya, kuma muna ganin cewa wannan magana na stadium a baya can ma kai ka jajirce da ni na san an zo meeting ka ce in Allah ya yarda za ku je ku nemo, shine dalilin da sada stadium ta ko ina ma babu kyan gani, aka kewaye ta aka mata abubuwa da dama. Akwai lokacin da ba gate din ma nan muka zo muka roƙi alama ka ce to kai da yanzu tunda kafin gwamnati ta yi a je ofishin wannan ɗinka a ɗauki gate mai tsada aro, in gwamnati ta zo za ta yi kasa, haka dai aka yi har ya wuce ni na zama nan muka zo domin aka ba karɓi gate ɗin da sunan aro na wannan ɗinka aka je aka ba ya ƙare dai ba maganar aron ba gaskiya yawa ya fi bayan da to shi da muke nema insha Allah zama uba kamar yadda ka saba a wannan tafiya tamu na matasa. Wannan kaɗan ne domin mun ce ne kowane kulab akalla ta mutum 2 ko 3 a zuwa gaishe ka su ji, kuma mu gaya musu matsayin ka da kuma mun irin matsayin mu da kokarin mu akan irin wannan hidima da wannan tafiya ta mai gwamna a isar mana, kuma mu miƙa masa sakon mana fata in Allah ta'ala ya da masa mana tuni akan wannan sai ne, ko da ba a mayar mana ita sandar bare, amma wani dan gyara da za a dan samu ne ya zama dai yanzu haka aboki suna so su ba mu wasanni amma su ce mana babu gurin yin kwallon a Azare.
wannan kenan. mai kwarasa a cikin amin dan girma dan Allah taimake mu samu ɗaya ko biyu aka ji wani yana Saudi Arabia ko ina shikenan da anguwarsu da shi da danginsa duk zai mu samu sauki. Muna addu'a Allah sa haka ya zama alheri. Abin da ya samu kuma na gudunmawa da taimako dama ina yi kuma zan ci gaba da yi insha Allah. Muna addu'a Allah sai albarka kuma za mu ga mai girma gwamna kuma a cikin rubuce-rubucen ku akwai irin su sosai mako shi ma yana da amfani a dinga yi. Da girma gwamna mun yi kaza mu stadium din mu muke bukata a dinga yi. Idan muna yin namu na hanyar mu yana ganin naku a hanya. Allah da za mu samu nasara kuma za mu taimaka 100% insha Allah. Yadda kuka zo lafiya Allah mai da ku lafiya. Alherin da yake cikin tafiyar Allah ba mu. Sharri kuma karami da babban Allah ya raba mu. Kuma ana kwallo ai karatu. Kara tsaya kawai a ai dusu na yake an yi karatu ana yin kwallo yanzu kuma karatun ya zama shaida ne kawai. Kada mai karatunsa shaida ne yana yin wata sana'a. In Allah ya kawo shaidar za ta yi sai ka karba ka tafi. In Allah bai kawo ba to kana da wata sana'a. Saboda karatun yanzu ya yi yawa kuma aiki ya yi gada. Amma duk rashin sa ya yi gada ne in baka yi ba ran da abin ya fito ba za a baka ba. Da aka yin su shine ya fi alkai. Yadda ku zo lafiya Allah bai ku lafiya. Muna godiya saboda wannan girmama ne da kuka yi kuka zo don wannan rashi. Allah saka da alkai. Yadda ku zo lafiya Allah mai da ku lafiya. Ba don kuna da zuwa ina ne ba dama zan je local government da na sa chairman da local government din ma ya shiga cikin wannan magana yanzu yadda kuke din nan gaskiya ya taro amma ne ko mu bura sai za a yi na sanata ko kuma kuna da taya mu zan sa shi ya ganku domin yana da kokarin shi ma matashi ne kuma zai yi abin da ya kamata na matasa.